haza amurullahi, gaskiya ne. To ai duk in bawa ya tsaya wa Allah, Allah ya isa masa. To nagode kwarai, nagode to insha Allah, yawwa. Hello, assalamu alaikum. Alhaji Usman. Na'am. To godiya nake sosai insha Allah, alhamdulillah. Ikon Allah ne wannan, nagode kwarai, nagode. To insha Allah, yawwa. Hello? Okay, na dauki wayar ne kawai, ban gane ba. To ya suka yi da yin Allah, ya za su yi da yin Allah? Ai duk wanda Allah ke so shikenan, baya bukatar wani bara ko ubangida. To alhamdulillah, nagode insha Allah, yawwa. Allah taimaki shugaban jam'iyya. To ai suna ganin kamar bawa iyawa ne. To Allah iya mana. To nagode yawwa insha Allah. Gannan ina zuwa party office yanzu insha Allah. Nagode. Yawwa. Wai ina sauran convoy din suke ne? Driver, I'm talking to